Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a za ku kalli wani bidiyo da ban taɓa yin irin shi ba. Na leƙo. To magana ta gaskiya akan maganganun da ake ta yi, ina son yi magana akan mutum biyu. Na farko shine Anti Musaima Muhammad, wacce ita uwa muka ɗauke ta, kuma sai ma muna ganin kimanta da darajarta. Gaskiya Anti Saima, a matsayinki na babba, wacce ko da wani abin kika ga wata uwarki ya fim ta bai kamata ki shigo ki yi habaici da shaguɗe a cikin magana ki ba, a matsayinki na babba. Magana ta domin Allah, haƙiƙanin gaskiya, ni Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a, wallahi na yi rayuwa da Umminu yanda ba kwa tunani. Kuma a maganar gaskiya, bakin ƙoƙari da ya ko ɗa yake yi wa mahaifiyarsa. Wallahi azim, ni dai zaman da ne da Ummi, na ga irin bakin ƙoƙarin da take wa mahaifiyarta. Domin Ummi tana jihar Kano, mahaifiyarta tana Kaduna. Lokacin da Ummi ta kama gida, kamar yadda ta faɗa, tana kan ganiyarta tana samun kuɗinta. Wancan lokacin ni muna tare da Ummi, wani lokacin ma bacci baya raba mu, tare muke kwana. Kuma ta ɗauko mahaifiyarta daga garin Kaduna ta kawo ta Kano. Idan Ummi kashi ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci kashi. Idan Ummi ɗawisu ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci ɗawisu. To akan maganar da kuka fito kuna shagube a matsayinku na manya, ba daidai ba ne. Wallahi Ummi ba ta da bakin uwa. Yanayin rayuwa ne da yanda ka sa kanka, da yanda duniya ta ɗauke ka, Ummi ta sa kanta a cikin wannan. Sannan na dawo kan ki Ruƙayya Dawayya. Wannan abin da kika yi bai yi ba. Ummi ƙawarki ce, ni na san Ummi ƙawarki ce, kuma ni na san kun yi abubuwa da yawa ke da Ummi Nuhu, kuma na san menene ike faruwa. Zan miki magana kamar yadda kika yi maganar ki a cikin shagube. Kin tuna lokacin da kuka tafi Gombe, lokacin ɗan Ƙwambe yana gwamnan Gombe? Number 1, dawowa ku akwai group ɗinmu na female Kannywood artist, wanda muka ƙirƙiri group ɗin da Anti Saima da dukkan mu jarumai. Abubuwan da ya faru a cikin group, to kar ku yi la'akari da dan kana da wani grudges da mutum. Yau Ummi Nuhu ko da a ce wallahi tana da bakin iyaye, na yi imani da Allah wannan hira da ta yi da Hadiza Gabon zai rage mata raɗaɗin wasu abubuwa na rayuwarta. Tun jiya da na ga bidiyon nan, ɗazukai da safe da na ga bidiyon nan, to ban zauna ba ne saboda ina busy. Ni ba wani ɓoye-ɓoye da zan yi in ɓoye sunan wata a cikinku, babu. Kuma wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne ba, kuma wallahi ba mutunci ba ne. A matsayin da Ummi Nuhu take ciki, gaba ɗayanku ba wanda Allah bai wa sutura ya rufa mishi asiri ba. Yau an ce Hausawa sun ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Kamata yi a ce kun zama mutane da za ku ce kun yi gidauniya, mata jarumai, kowa izo isa kawo Ummi Nuhu wani abin. Domin rashi da talauci ma yana sa mutum ya shiga wata rayuwa. Kamar yadda ta faɗa, ba sana'ar da ta iya. Ni yanzu kamar ni, in zan shekara 1000 ban yi fim ba, ni yar kasuwa ce. Duk wanda ya san a industry ya san yar kasuwa ce ni, kuma da kasuwanci asali ma kasuwancin ne ya fara kawo ni hannun sha'awar shiga fim ɗin. Naga ana samun kuɗi, na ce to bari in haɗa wannan kasuwancin nawa da fim na yi. Ba daidai ba ne abin da kuka yi. Kuma ba wani zancen wai ku zo ku kare kanku ku ce ba da Ummi Nuhu kuke ba. Wallahi alqudratu ƙarya kuke da Ummi kuke.
amma wannan ba daidai ba ne. Abin da ya sa na zaɓi na zo social media na ba ku amsa, saboda a social media kuka shigo kuna shagube, kuma dukkanku wallahi matsorata ne ku, tunda ba ku fito ku kama suna ba. Amma da Ummi Nuhu kike rika yada wayya, ke ma Saima da Ummi Nuhu kike, ki haƙuri na ce miki Saima, saboda kin yi abin da zan ce miki Saima ne. Yawwa, ni idan gaskiya ta fito wallahi ko ina sai na tsage ta na faɗi ta, bana jin tsoro. Magana ake ta 'yan fim, magana ake ta ɗayan mu Allah ya jarabe ta da wata jarabawa, to sai mu kokari mu yi mata addu'a. In ma ba za ka ba Ummi kuɗin ka ba za ka taimaki Ummi ba, bai kamata ka fito social media ka yi shagube ka ce wai har yanzu uwa Ummi da ranta bata mutu ba, kuma Ummi har yanzu bata yi latti ba. Idan ma bata bi uwarta ba ko ta wani laifi wa uwarta, har yanzu tana da sauran lokaci, tunda uwarta bata mutu ba, kuma ita ma tana da ranta, kuma na imani da Allah tare take zaune a wannan halin da take ciki, a tare take zaune da uwarta. Wallahi Ummi mai zumunci ce, ni zan faɗi Ummi Nuhu mai zumunci ce, kuma Ummi kamar yadda ta faɗa ta ce ta yi arzikin da ba wata jaruma da ta yi. Wallahi Ummi ta yi lokacin, ta yi arzikin, kuma abu na farko da ya fara kashe Ummi, ku ƙawaye da kuka shiga jikinta, billahi azimu ku ne kuka kashe ta, ba wani ba. Kawai ɗayanku ba wanda bai yi rayuwa da Ummi ba, daga Anti Saiman har ita Rukayya Dawayan ba wanda bai yi rayuwa da Ummi Nuhu ba. To amma ya kamata idan wani abu ya taso dan uwanku, kar ku yi kokarin ku ce wai sai kun fita duniya kun tozarta shi. Na rantse da Allah da Annabi ba daidai bane. Na san kuma Ummi za ta ga bidiyon nan. Ummi Nuhu muna waya da ita time to time, za ta kira ni, sis kaza mu yi maganar mu da ita, kuma zan ba ta shawara, kuma tana ɗaukan shawara. Me yasa ba za ku ja ta a jiki ku ba ta shawara ba idan ma tana da matsala da mahaifiyarta, ko tunda mahaifinta already ya riga ya rasu? Me yasa ba za ku ba ta shawara ba, sai ku so social media ku ce wai idan mutum bai zauna lafiya da iya, wallahi ƙarya ne maganar zancen zama lafiya. Ni dinnan da hannuna Ummi Nuhu ta sai Super Holland exclusive, ban san adadin ta ba, da ta bani na kai wa tela ya dinka wa mahaifiyarta. Wallahi mahaifiyar Ummi haka kawai za ta ce abu kaza take so, wani lokacin ma in ba ta da shi ta shiga tashin hankali da masifa da damuwa. Ina gidana za ta kira ni ta ce min Rashida da kinji. Ni na san mahaifiyar Ummi ciki da bai, na san wace ce mahaifiyar Ummi, na san yadda suka yi rayuwa da Ummi Nuhu. Amma maganar zancen wai ka ce Ummi Nuhu tana da hakkin uwarta, wallahi ƙarya ne, ƙarya kike, na faɗa ƙarya ne. Ni Rashida na faɗa, da ke da Saima da Rukayya Dawayan da Saima, barin ƙara kiran sunanku, billahi wallazi rahmani, ƙarya kuke ku ce Ummi Nuhu tana da wata matsala da mahaifiyarta. Yawwa, amma ya kamata in za ka yi alƙalanci ka rinka yin alƙalancin gaskiya. Wannan ba burgewa ba ce, ba kuma mutunci ba ne, ba kuma girma ba ne, ba kuma wadan kuna ganin Ummi Nuhu tana wannan halin ba. Allah fa baya sabon aiki fa. Na rantse da Allah da Annabi, Ummi a yanayin da take, idan Allah ya ga dama da kansa sai ya saukar da ikonsa akan Ummi, billahi lazi ta zama wata karamar biloniya industry, kuma sai an dawo an bi ta. Wallahi ai babu ce take sawa a guji mutum a duniya a ko ina, amma Allah baya sabon aiki, kuma har yanzu Ummi bata latti ba a rayuwa. Idan Allah iga dama sai yi mata abin da kaf ɗinku ba wanda zai same shi, wallahi har ya mutu ya koma ga Allah. Wannan ba daidai bane ba. Abin da yasa na zaɓin zo muku magana a media, a fusace na shigo ma, kuma na yi muku magana a media, na mayar muku da martali akan Ummi Nuhu. Na rantse da Allah ko magana ban yi da Ummi ba, amma na ji zafin maganganun da kuka yi. Na buɗe bidiyon ku, na kalli bidiyon ku da naki Anti Saima da na Rukayya, na kalla ya fi so 15. Kaf ɗinku ba wanda ban yi rayuwa da shi ba. Kar ta san kar ne ni da ku, kar ta san kar. Idan shege ya ɓata, shege ake tura ije nemo shi. Wallahi ya kamata ku gyara kalamanku, ba daidai ba ne wannan, ba mutunci ba kima. Allah ya sa mu dace.